Cut. Assalamu alaikum. Bayar Allah. Me kike a nan kuma? Kuma na ga sai kuka kike yi. Kai wannan da alamun ma kwaciya ce amma dai bari in gani. Bayar Allah. Bayar Allah. Gashi. What? Sai kin gaya min me ya kawo ki nan gurin? Me kike a nan gurin? Me kike yi a nan gurin nake tambayen ki? Ina ta zuba siga na ne a nan cikin ina sha yanzu yake yin zaki. What? A'a ke banda abinki. Ai to kan zaki kai juya ai zai fa ai. What?